Assalamu alaikum jama'a, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. To ga wani airdrop nan wajen na wa FI coins sha yanzu magani yanzu. Menene nike nufin sha yanzu magani yanzu? Insha Allah idan kana da ɗa goma to da wuri za ka iya withdrawing ɗin shi, kuma yanzu a kasuwa yanzu ana na an yi listing ɗin shi kama hakan ga. Kun gani kama ga yana wajen na a cikin Satoshi app da ɗa guda yana running ɗin dala 8,300 da abun nan. To shi wannan airdrop dai ba tare da ɓata lokaci ba, abu na farko da za ku yi shine contract address za ku ɗaukowa ku kai cikin trust wallet ɗinku. Insha Allah zan bar muku shi a cikin description, kenan sai ku kwafa sai ku kai shi cikin trust wallet ɗinku. Misali ga trust wallet mun shiga cikinta. Yawwa ga trust wallet mun shiga cikinta. Yanzu sai mu danna wannan madannin. Idan muka danna shi kai tsaye sai mu yo can ƙarshe. Yawwa zai buɗo mun add custom token. Yanzu idan muka shige shi sai mu danna na wajen Ethereum wajen wannan button ɗin, sai mu maida shi smart chain blockchain. Yawwa na BNB ko. Idan muka danna sai mu ɗauko contract address ɗin. Yawwa ga shi mun ɗauko shi. Yawwa ga contract address ɗin mun ɗauko. Kenan abinda za mu sai mu danna nan ga sai mu yi passing ɗin shi. Yawwa ga yana sorry. Yawwa ga yana duka information ɗin ya hito, sai mu danna done. Idan muka danna done zai kawo mu kamar haka, sai mu danna receive. Yawwa idan muka danna receive sai mu copying address ɗin. Yawwa idan muka kwafa kenan yanzu sai mu koma cikin website ɗin nasu. Zan bar link a description shi ma sai a shiga. Idan ya kawo mu kama haka sai mu ɗan scrolling down sai mu zo na wajen airdrop. Yawwa idan muka zo na sai mu danna shi airdrop. Idan muka danna zai buɗo mana nan wajen mu yi pasting ɗin shi. Ni na riga na yi. Idan kai zai baka 0.05. Insha Allah a daure kowa ya yi wannan abu step by step. Insha Allah za a samu alkhairi daga tashar ku technology tare da Hausar mu. Mun gode.